ma muna musu bayani akan zinaran nan suna ganin kamar wasa ne. Ga irin ta na yi. Shi wannan bawan Allah da ya kira ni yanzu yana ɗaya daga cikin waɗanda lokacin da na ba da sirrin suka musa. La ilaha illallah malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullahi sadiqul wa'dil alim. Wallahi azim yana cikin waɗanda suka musa da wannan sirrin suka ce malam ba mu yi sai Allah. Muka ce kwarai haka ne. Ya ce to ko babu wani sirri ko wani addu'a da za ku ba mu Allah bai mana ba wannan abin ya mana. Muka ce to ai kayi ɓatan basira ai. Daman mu ɗin ai ba mu muke ba. Shi laƙanin ba shi yake ba, sirrin ba shi yake ba, abin da ke yi sai Allah. A rayuwanka ba abin da yi ma sai Allah, babu wanda ya halicce ka sai Allah. Haka komai na rayuwanka in ka samu Allah ne, in baka samu ba Allah ne, in ka ga al'amuranka sun sai Allah ne, in ka ga ka ci gaba Allah ne. Dan haka babu wani wasuwasi da yaudaran kai da zuciyanka za ta maka wani ya ma ya ce ma shi zai ma a'a ina. In muka yi aikin salati shi kuma nasaran da samun biyan bukatan da kuma wadatuwa da abin da ake faɗan duk wannan na Allah ne. Kai yin aikin ne naka, biyan bukatan da sahalewan al'amura akan aikin duk na Allah ne. Shi ne muke kiransa da wala annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfir lahum ar-rasul lawajadallaha tawwabur rahim. Kai kamun kafa da wannan addu'an, kai kamun kafa da manzan Allah, kai kamun kafa da wani abu dai sai zamanto ma tsani zuwa ga inda kake son ka je. Za ka hau fal ka gyara wuta, haka kawai za ka miƙa hannu ka gyara fal ɗin, za ka kama ka hau. In ka kama fal ɗin ka hau ba ya kai ka sila ta silan fal ɗin ka je ga daidai wannan wajen ka kama ka gyara. In tsani ka hau shi ma tsanin shi ya yi ma tsani dalilinsa ka je zuwa inda ka je. Haka in lada ka hau menene komai sila akwai sila. Babu abin da ya faru a rayuwanka wanda bai da sila. In ka samu sila kai kanka zuwanka duniya sila ce. To don haka in ka yi amfani da wannan silan ta kai ka ga inda kake so ka yi laifi ba mai yi sai Allah. Ka dinga sa a ranka ko da yaushe ba mai yi sai Allah, ba mai baka sai Allah, ba mai tsama sai Allah. Kana roƙon Allah, Allah shi kuma sai ma ka ya zamanto akwai abin da ya zamanto sila a rayuwarka. Kariya ne, luɗufi ne, aminci ne, nasara ne, waraka ce, fita da hukunci ne, kuɓuce ma wata sharri ne, dukka ya kasance ka yi amfani da wata dama sai Allah ya yi ma sila. Allah ka samu dace. Shi sirrin da muke magana akan wannan al'amarin sirri ne akan samun zinari. Suna da yawan zinari, samun neman zinari amma abubuwan ya ci tira. Sun wahala, sun kashe kuɗi, sun nema taimakon amma abun kaman busi ba. Sai na bada wannan sirrin a shekarun baya. Shi ne suke ganin kai ina wannan abun zance ne kawai, labari ne kawai, daɗin zance ne. Na ce a'a ka aikata sirrin za ka ga abin mamaki. Ya ce a'a kaza da kaza ƙarya ne. To shi ne sai kwanan nan akwai wani ɗan uwansa da ya zamanto miloniya ake cewa ko. Shi ne sai yake neman taimakonsa akan ya bashi wani abu ya ci abinci ko ya ɗan taimaka ma iyalansa. Ya ce ka manta akwai wani malami da ya taɓa ba da sirri kaza a lokaci kaza akan abu kaza. Ka yi amfani da daman nan. Ya ce a'a. Ya ce ni na biya muku muna ta surutu akan ƙarya ne kaza kaza amma da na je gefe na zane na yi. Kuma cikin zanuwan da na yi Allah ya mun luɗufi na sadu da wata giran na gwal. Ga shi rayuwa ta canzu a ta dalilin wannan samun tsuntuwa ɗaya yayi. Ya ce ya daina harkan ma. Ya je ya buɗe kasuwanci da waɗansu harkoki ya zama miliyoniya. To kaga ai alhamdulillah sai hamdala da fatan alkai. Kaga a ta dalilin wannan kamar sila kalila sai zamanto luɗufi a rayuwanka, sai zamanto mafita a rayuwanka. Don haka dan kai amfani da wani taimako ko laƙani ko wani soro da wani ya baka kai amfani da shi ka samu waraka, wannan duk ba wai yana nufin shi ya ma ba a'a Allah ne ma ya kasance dai shi sila ne. To kai ma ka zamanto sila ta hanyar sharing ɗin da za ka yi ma wa'yansu su sadu da wannan taimako. Mun ba da laƙanin ana samun hawainiya sai a dake ta. In an dake hawainiya abin da fa ake yi fa kenan. In ka dake hawainiya to sai ka samu langa mai ɗan murfi haka sai ka zuba wannan dakakken hawainiya a ciki. Ana rubuta ayoyin kun fa yakunu guda 8 na Qur'ani. Ana rubuta su ƙafa 8 sai a wanke wanda aka wanke da shi za a jika wannan hawainiya. In ka ajiye jika da safe in ka tashi za ka je sallah asuba da Allah kafin bayan ka yi alwala ka yi rak'atayn fajr kafin ka tafi masallaci ka ɗau wannan ruwan da bismillah da niyyan samun wannan alkhairin ka wanke fuskanka da shi. Ma'ana wayewan garin wannan rana kasance tun asuban ka wanke fuskanka da wannan ruwan mutum. Darajar sayyidul wujudi. In ka fita masallaci ka je kai sallah ka gama abin da za ka yi ɗan ado in ka tashi dawowa hanyar da ka tashi biyowa ka canja hanya billahi al'azimu
in ka canja hanya sai Allah ya ma luɗufi na tsintan kuɗi. Wannan sirrin sahihun mujarrabun ne. Allah zai ma luɗufi da tsintan kuɗi, manyan kuɗi, amma gaskiya na iska ne. Sai dai ya kasance kana da ƙarfin dafa'i a jikinka, ba abin da za su ma. Amma in ka ci gaba da yi da gobe da gobe, sai kana musu sadaka kuma kana da dafa'i a jikinka, za ka samu nasara a rayuwa. Za ka iya yi yau ka yi gobe, kuma in ka wanke fuskanka da shi yau, gobe ma za ka iya wankewa da shi ɗin dai, kar ka bar shi ko ka zubar da shi sai ya ƙare. In kuma ka ga dama ka yi na ɗaya ka gwada ka ji daɗinsa shi kenan. In ka yi baka ji daɗinsa ba, gobe ma ka ƙara. Wannan ruwan dai in ya kai cikin bokitin sai ya ƙare. Wannan sirrin kamar wanda ake tsatsaga jikina ina jin zan ba da shi. Haka a baya na ba da shi. Sannan in ka gama wannan tsintan kuɗin, da Allah fita harkan gwal. Wata harkan gwal, wata harka na menene, masu kalanda. Kalanda ne, loto ne da su waye da masu harkan nan nawa abin da yake kamar na gaibu gaibu da ake lalube cikin duhu. Rantse da Allah kamar wanda kuke Allah yake nuna maku. In dai ka ko da wasa ka ce abun nan akwai abu kaza ko za ka samu abu kaza ko kuma ka canki guri, za ka ga Allah yana sama nasarori a kai. To wannan ba komai bane luɗufi ne irin na Ubangiji. Hawainiya da ayoyin kun fa yakun na cikin Alƙur'ani Allah zai ma wannan luɗufin. Sha yanzu, magani yanzu. Da Allah ko da wasa a jaraba. Allah ke ba mu ba. Wannan dan matsayin sayyidul anam kai mana shiyarin shi kawai abin da muke bukata da kai. Ka ɗau sauran ka amfana da shi. In na tsintuwan da aka yi a cikin gari kake, ma'amala kai kake zama ka yi. In kuma na ɓangaren gwal ne ka yi. In kuma na ɓangaren abin da ya shafi kalanda ne da loto da waye da sauransu duk ka yi. Duk za ka ji daɗi. Wannan sahihun ne kuma mujarrabun. Wannan kaɗan ne. Ɓantare ne daga cikin irin manyan laƙanin da muke amfani da shi da kanmu da kuma wa'yansun wa'yanda muke tare da su. Wannan mun ba ku shi sahihun mujarrabun. In kuka yi amfani da shi za a samu nasara cikin wannan dama. Albarkacin Nabi Rahmati. Mai muku addu'a, mai muku fatan alkhairi.